na gaishe. Maulamu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa duk rijalan duniya ni ne na kai su gidan annabi amma Jibirima a gidan na tadda shi. Maulamu Sheikh Ibrahim yana cewa dukkanin rijalan duniya muridaina ne amma Jibirima abokina ne. Inji Maulamu Sheikh Jibirima radiyallahu, inji Maulamu Sheikh Ibrahim. Maulamu Sheikh Ibrahim wata rana ya kira Aliyu Sise. Ya ce masa Aliyu Sise aliyati rajulun hazar yawma wala yati misluhu abadan. Yace masa kai Aliyu Sise wani mutum zai shigo garin nan namu na Kaulaha kwatankwacin irinsa ba zai shake shigo wannan gari ba. Aliyu Sise yayi mamaki to waye wannan mutumin da Shehu Ibrahim yake zigawa. Yana zaune yana jira yana zaune yana jira kawai sai ga badagire. Sai ya tafi wajen Shehu yace kai ko Shehu me isa ka gaya wannan mutumin wannan magana. Shehu Ibrahim yace Aliyu Sise wannan mutum da ka ganshi taraknahu kama wajadnahu. Yadda muka gan shi haka muka bar shi ba mu kare shi da komai ba, komai da nasa muka gansa. In ji Maulamu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Maulamu Sheikh Ibrahim a wani waje yana cewa launau ma sabaqatan la sabaqat launau ma darfatan la sabaqat Jibirima. Wallahi da nayi bacci na minti daya to da Maulamu Sheikh Jibirima ya wuce. In ji Maulamu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. To wannan wali shine waliyin da Maulamu Sheikh Ibrahim yake faɗa yake cewa a dukkanin kaunu ba a samu wani wali wanda ya yi wa Allah salati adadi irin wanda yake so ba irin Maulamu Sheikh Jibirima radiyallahu anhu. Domin Maulamu Sheikh Jibirima Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a gare shi ya ce masa Jibirima ko yau ka daina salati kai ka cika adadin da Allah yake so a yi mini. Duk halitta babu wanda ya samu wannan banda Maulamu Sheikh Jibirima. Shi kadai ne. Domin ya daina irga salati daga lokacin da ya kai adadin salatinsa biliyan 70. A lokacin annabi ya ce masa daga yanzu ya daina irga salati ya dinga yi ba adadi. Banda Maulamu Sheikh Jibirima babu wanda ya samu wannan. Sannan shine waliyin da aka samu ya yi saukar Kur'ani so miliyan 70 a rayuwarsa. Bai tsaya a nan ba sai da ya karanta saukar Kur'ani miliyan 10 hadiya ga Sayyidina Abubakar, hadiya ga Sayyidina Umaru, ya sake yin miliyan 10 hadiya ga Sayyidina Usmanu, ya sake yin miliyan 10 hadiya ga Sayyidina Aliyu karamallahu wajahahu. Sannan ya sake yin miliyan 10 hadiya ga Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani Abul Abbasi. Sannan ya sake yin miliyan 10 hadiya ga Maulanmu Shehu Ibrahim. An ka hada zai baka kusan miliyan 70 din kenan. Maulanmu Shehu Jibirima shi kadai ne aka samu a halitta yayi wannan. Banda shi babu wanda ya irin wannan. Sannan shine waliyi mafi alfarma wanda ya fi kowane waliyi yin halwa a rayuwarsa. Domin ya yi ƙasaitacciyar halwa wacce shekarar 20 yana gabatar da ita a cikin halwa. Akwai Esar take Maiduguri sai da Zahara. Lokacin da ya haife ta ya shiga halwa ran da ya fito ya ɗaura mata aure bayan shekaru 19. To ga tanan ma tana zaune in ji Abul Nasari. To banda wannan waliyin wa ka taɓa jayi wannan. Shi ne kaɗai waliyin da dukkan waliyai za su gaya maka sun amfana da rayuwarsa. Maɗauka babban kuɗibin nan Maulamu Shehu Tijani Usman ya ce wata ran ya taka ya je guru ya ce Shehu na zo in kawo maka ƙarar haddal alkur'ani. Ya ce na yi haddal alkur'ani amma ta ƙi zama. Sai Shehu Jibirima ya ɗauko jihazu ya bashi ya ce to ta je ta karanta wannan. Shehu ma Tijani ya ce ran da ya gama karanta jihazu to daga ranar Kur'anin sai ya zauna bai sake wargajewa ba har ya bar duniya. Shehu Atiku radiyallahu anhu yana cewa ya kai yana saduwa da Shehu Tijani ya kazatan tun bai san Shehu Ibrahim ba, amma bai iya saduwa da ruhin Annabi Muhammadu ba sai da ya kai ƙara Shehu Jibirima ya riko da hannu sai shigar da shi. Wannan manyan kudubai Shehu Abul Fatai radiyallahu anhu ya kawo ƙara wajen Shehu cewa mutanen Maiduguri sun hana shi zama. Shehu ya ce ya je ya yi masa izini ya zauna da izininsa, bai ƙara samun matsala ba. To nan rijalai kenan waɗanda suke magana akan wannan babban bajimin wali. Maulamu Shehu Yahuza Allah ya ƙara masa yadda yana cewa Jibirima shu'unin min shu'unin lahi. Ai Jibirima ayoyi ne daga ayoyin Allah. Irin wannan waliyin a halitta ido bai taɓa ganin irinsa ba. Maulamu Shehu Aliyu Harazimi Allah ya ƙara masa yadda yana cewa ɗan da mace ta haifa ni dai ido na bai taɓa gwada min kamar Shehu Jibirima ba. Ido na bai taɓa ganin irinsa ba. Saboda irin buwayar da Allah ya yi masa, da irin karamcin da Allah ya yi masa, da irin ijtihadin da Allah ya yi masa. Bayan wannan gashi waliyi ne wanda yake da kyauta ba waliyi ne marowaci ba, waliyi ne wanda yake da infaki,
an yi ittifaki masu aure da iyalinsu suka zo Maulana Shehu Jibirima ya ci da su da 'ya'yansu. Ya zo a ruwaya duk waɗanda za su yi aure a kewayen unguwar Guru, Maulana Shehu Jibirima idan sun tashi aure shi yake musu aure, ya musu kayan ɗaki, ya musu gara, ya musu duk abin da ake bukata, waɗanda ba 'ya'yansa ba. Don haka ana ba da labari cewa ba a sauke tukunya a gidan Maulana Shehu Jibirima. In an sauke wannan za a ɗora wannan, an sauke wannan za a ɗora wannan, don haka ba a kashe wuta a gidansa. Saboda kullum a cikin girki ake, saboda ciyar da bayan Allah. Wannan infaki na Maulana Shehu Jibirima kenan radiyallahu anhu. Idan mun dawo bangaren ilimi, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, akwai wata wasiƙa wadda ni na ganta da idanuna, ya aiko wa mutanen Borno. Wani lokaci can Shehu Jibirima ya haɗa hadiya ta fan 40,000 a wancan lokacin ya kai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Jin daɗin wannan Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta wasiƙa ya ce zuwa ga mutanen Borno, musamman jagoransu wanda yake ce masa al'allama al'adib, in ji Maulana Shehu Jibirima radiyallahu anhu. Yake ce masa al'allama al'adib, wato malamai sun ce wanda aka ce wa al'allama wanda ya ihada akan dukkanin ilimai. Shehu Jibirima ya ƙure a cikin ilimin balaga, ya ƙure a cikin ilimin mantiq, ya ƙure a cikin ilimin hadisi da tasawuf da sauran dukkanin ulumai. Dama shi gangaren ne a cikin ilimin alkur'ani, gangaren ne a cikin ilimin alkur'ani. To wannan ta samu Maulana Shehu Ibrahim yake ce masa al'adib, al'allama. Sannan da ya ce masa al'adib, ma'ana Shehu Jibirima ya yi ihada a cikin ilimin larabci. Maulana Shehu Jibirima ya ce duk wace kalma da ta sako daga sama, in dai ta sako to Jibirima ya santa, sai dai in bata sako ba to shine, amma in har ta sako kasa to Maulana Jibirima ya santa. Dan haka yayi ihada, kuma ba za ku gane haka ba sai kun duba manya-manyan littattafansa irin su Jihazu, su Sadaratul Muntaha, suna waƙar ifadiya, irin yadda ya baje kolin larabci a cikin irin wannan littattafan. Akwai mai mu'annasatu saba'iyya wanda ya rubuta abubuwa 70 waɗanda ba su da mace sai namiji. Ana ta mamaki, amma zuwan Maulana Shehu Jibirima radiyallahu anhu da ya ɗauki littafi sai ya ce a gaya ma mai mu'annasatu saba'iyya, ai 70 ɗin da ya rubuta to waɗanda ya manta sun haura 170, sai da Maulana Shehu Jibirima ya kawo su saboda tsabar ƙwarewa a cikin ilimin larabci. Wanda na yi magana da wani ɗan boko yana ce min yana mamakin wannan mutumi wanda ya ƙware a ilimin larabci a lokacin da babu kwamfuta, ba dictionary, babu tutor, babu google, amma in ya kawo maka kalma sai kai tunanin a ina ya same ta. Ya manta Shehu Jibirima walihi ne. To wannan kuɗi wanda Allah ya bamu shi, yana cewa sunana in ka sani wuta ba za ta ci namanka ba, sunana kawai idan ka sani wuta ba za ta ci namanka ba. Shehu Jibirima yana cewa soyayya ta, ka ji kana so na a ranka tiket ne na shiga aljanna. In ka ji kana so na to ka samu tiket na shiga aljanna. To don haka mu ƙara narkewa a cikin wannan babban kuɗi wanda Maulana Shehu Ibrahim yake ce masa Jibirima zulma arif wajadtuhu shawatu kullu arif. Babu wani kuɗi da Shehu Ibrahim ya gaya wannan magana banda Maulana Shehu Jibirima radiyallahu ta'ala anhu. Sannan idan mun kawo a gurguje bangaren karama, Maulana Shehu Jibirima shine waliyin da yayi karamu waɗanda babu wani waliyi da yayi karama irin wannan. Domin yayi karamu na karbal adati waɗanda hatta manyan wanda yake gani irin su sharu al-mu'minu sahibu da irin su sharu mai dala'ilu mai duburi. To dukkan waɗannan mutane waɗanda suke baje kolin karama wallahi ba su yi mu'jizar da Shehu Jibirima yi. Shehu Jibirima radiyallahu anhu, wata rana wani mutum yana ci an ce Shehu Jibirima waliyi ne, sai ce bari ya je ya gani wai shin wannan abu da ake faɗa da gaske ne ko a'a. Sai je suka zauna da Shehu, suna zaune sai aka aiko daga cikin gida aka ce a ba da kuɗi za a siyo gishiri, za a yi girki, gishiri ya ƙare. Shehu ya taɓa hannunsa na dama, ya taɓa hannunsa na hagu, ya babu kuɗi. Sai je ku ce ta yi haƙuri, an samu za a kawo. Sai wannan mutum a zuciyarsa ya ce a to ashe ma mutumin nan ba wani ba ne har sai ya jira an kawo kuɗi. Kawai da ya sa hannunsa sai ya buhun gishiri ya ce a gaban Shehu, sai ce Shehu ga shi ya kai musu. Sai Shehu ya yi dariya ya ce to ta kalli nan. Yana juyawa sai ya ga wata mace tana kuka, ta so buhun gishiri za ta sa a mota a sace mata. Sai Shehu ya ce to ɗauki ka kai ka ɗauki ka mai da mata Jibirima ba ta cika ya tsara. Shikenan Shehu sai ya sa kafa ya doki gabansa sai ruwa ya balle, sai ya share da hannunsa, ya sa hannunsa ya ɗebo gishiri a ƙasar ruwa, sai ya kai gida. Ba wai Jibirima ba za ta iya bane, kunyar Allah take shi.
zai lauta to banda Maulana Shehu Jibirima wake wata rana Maulana Shehu Jibirima radiyallahu anhu yana zaune kun san yadda suke zama na harara saboda yawan lazuwa yakan yi wasa ya shara kamar yadda ya zama Maulana Haƙiƙi yana zaune sai wani mai nama ya zo wucewa sai ya ga tumbinsa sai ya ce a kaga wannan malamin ya shiga gwamnati cikin tumbinsa a zuciyarsa ba shi kuma shehu yana kwance sai ya ce ke mai nama ya ce ka zo na ce wannan tafi da kin gani ba haramu ba ne haka Allah ta yi sai mai nama ya tashi yana zance a zuciyarsa to mutumin nan kuma ya ne ina magana a zuciyarsa kuma yana ji sai ya ƙara kira shi ce ke mai nama ya ce ka zo na ya ce wannan abin da kin ji ba asiri ba ne haka Allah ta yi musu ina mai fita mutu saboda yana ganin karama karara an taɓa yi wani galatin wanguru ya damu almatarai shehu ya matsa musu da cuta da izani shehu ya aika aka yi masa magana ya ƙi shi ke nan wata ran yana bacci sai shehu ya sa aljanu suka rako shi suka kawo shi kamar shehu suka shimfiɗe shi ke nan shehu yana lazumi sai zuba musu tafi sai furgi ya ce ai na ga shehu ya ce gidan ya ce dan Allah shehu ya haƙuri ka kashe ya ce to na gaya maka ka ƙale almatarai na su wani lafiya in ba haka za ka yi kamar duniya daga ranar wannan da ya bisa ka kawo matar shehu radiyallahu anhu wata ran ana musafa a cikin garin guru an zo an mai ta sa'alo sai ya ce kun mai ta sa'alo aka ce arama an mai ta sa'alo ya ce kun mai ta sa'alo ya ce kai a je ta ɗebo ƙur'anin gura ka duk ƙur'anin da aka kawo sai aka gan mai ta sa'alo don mai ta sa'alo sai aka shi sai ya ce to ta koma amma to ba shi ba wa ka irin wannan aiki ma na farko wato Shehu Jibirima ya kai gayar da in ka zo wajensa addu'a baya daga hannun shi face da salatul fati sai dai tambaye ka ka san Jibirima to Jibirima ta san Allah ta shiga ta wannan shi ne akan wannan Shehu Jibirima ba magana daga hannu kananan waliyai su suke daga hannu a'a shi kawai tambaye ka zai ka san Jibirima to in dai ka san Jibirima kawai ka tafi Jibirima ta san Allah bukatar ka za ta biya wata rana malam yanzu da zuwa ya fita yana ba mu labari cewa ko wani sharu hasan da aka yi shi a nan Kano yana da wani aminin sai je shi bashin banki wannan aminin nasa aka sa masa lokaci ka biya suka ce to za su saka gidajensu za su yi masa gwanjo za su yi masa falasu ya rasa yadda zai yi zai samu sharu hasan ya ce sharu baka san wani boka ba ko wani gobe da nisa wanda zai taimake ni sharu ya ce wallahi ba wani gobe da nisa da sani banda Maulana Shehu Jibirima radiyallahu anhu ya ce to shi ke nan mu tafi suka tafi suka tada shehu ya yi baki bayan ya sallame su shehu ya ce jikan annabi ya faru ya ce shi wannan amini na ne ga abin da ya faru ga abin da ya faru ga abin da za ka masa sai ce a shehu ba ta san ka ba kai kuma ka san Jibirima ta san Allah to ku tashi ku tafi ko a lahira ba za a yi magana wallahi hayo ba yi magana hayo ba yi magana to irin wannan tududi malaman ilimi suna ce ana gane malami da ɗalibinsa ka kalli Maulana Shehu Ibrahim kawai in aka ce maka Shehu Jibirima almajirin kai to ya ishi kamar da hankali kana ce ka sa ka yayi ta shehu to ganin irin su Shehu Aliyu Harazi ya ce maka almajirin Shehu Jibirima to ya ishe ya Hausawa suna cewa ganin buzu a masallaci ya ishi ya wazi ganin waɗannan kurban a gaban Shehu Kurum ya isa ka gane wane ne Maulana Shehu Jibirima radiyallahu anhu ya ishe mu cara kwanan da abin da ya faru ana rigima ta Boko Haram din nan ta mamaye gabashin Najeriya mai Maiduguri Yobe mai Adamawa amma duk wannan fitina wallahi ba ta ma haƙiƙa nan ba saboda dafa irin wannan Shehu Jibirima radiyallahu anhu sannan wani abin mamaki a irin wannan lokaci aka ɗauke ne to babu sabis a Maiduguri da Yobe da Guru wata ran wani bawon Allah ya je ziyara ya ɗauko waya sai ka sabis ya buga waya sai ya dawo cikin gari ya ce kai duk me son ya buga waya ya tafi rauda akwai sabis kafin ka ce mai wannan rauda ta yi sai dai an yi layi a ji ziyara ko ba ko ina yi mai son ba network amma ga network a rauda Shehu Jibirima to wannan kadai ya ishe mu gane wane ne wannan kudi da muke soyayya domin sa soyayya wanda ya yan uwa ibada ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ibadun laysu bi anbiya wala shuhada law aqsamtu lillahi la abarra Allah yana da wasu bayi su ba annabawa bane ba shahidai bane amma ɗaya su in ya rantse da Allah sai Allah ya kuta da shi to wallahi irin su wannan Shehu Jibirima radiyallahu anhu abin da kaga bai yi wato izo gaban su bane amma in dai ya zo gaban su an gama wani abu sai
abin da ba ka tsammani ba zai yi ba wallahi a zo gaban su yayi mun ga irin wannan abin daya ya fa a girga mu akan kanmu ba balle ko wanda ake ba mu labari wani bawan Allah yana gaya mana cewa banda wanda abin ya faru a gaban sa yake gaya masa ya shi ƙarya ne Sheikh Jibirima ya taso daga guri ya shigo Kano akan hanyar su sai jirgin kasa ya fakin a wata tasha ana dabtar asar ne jirgin yana ta bawa zai tafi shi kuma Sheikh ya kama lazimin asar to Sheikh yana lazimi ba a mushi wani dai suka zo hankalin su tashi suna tarawar ciki Sheikh ya gama lazimi ya ce lafiya aka shi Sheikh jirgi ya tafi ga shi a cikin daji ban sai da zabi Sheikh ya ce to ku kun yi sallah kun gabatar da uzurin suka ce a'a ya ce to kowa ya yi sallah aka ji aka yi sallah aka ci abinci sannan ya juyo sai ya sa hannunsa a bayan ya jawo jirgin har yanzu duk kwarewar bature da ya tafi kasar wasu sai dai gaba amma a ranar wani mushe duro sai da ya sa jirgin ya yi rikos ya dawo bayan inda suka tsaya sannan ya ce mu shiga sannan ya ce to bar da shi duburi ba irin wannan aiki to irin waɗannan abubuwa ya kuwa muna gaya mu tunan mu ne don mu ɗauki darasi a irin waɗannan waliyan in ana baka labarin suka ci kamar annabawa aiki ba su yi samu wannan lamarin hausawa suna cewa daga na gaba aka gazar ruwa to wajibi ne ruwa ya zama da kwaikwaye su muna kallon duk asaita da buwaya da tafiya na wannan mushe ibrahim da jalawa wallahi ba a sallama wa shehu sai dalilin wannan mushe ibrahim lokacin da shehu ibrahim ya gan shi a wulaya a nan ya gaya masa daga yau ka yi haƙuri ga wasiya ba ta kamar ta shehu ibrahim a lokacin kawai ya cire rawanin sai ɗauki hanya ya tafi gudu wanda a lokacin an yi itifaƙin duk duniya ba ma gausi sai shi saboda ya rubuta jihazu tun a baya a lokacin amma sai abin mamaki aka ga wannan kudi wanda ake tsammanin shi ne gausin duk duniya ta yi ya tafi kaulaha ya je zube ya yi gaisuwa shehu ya ce a kai shi masauki ya ce a ba masauki za a kai shi ba a kai shi gona aiki ya zo ne to idan ka dubi wannan sallama wata maulan mushi ibrahim ya yi wallahi shi ne sirrin da yasa dukkanin kawunan suka zo suka maulan mushi ibrahim da kila saboda ana ganin shi kansa ya isa karansa ya kai tsoho in ya ja kan gace shi ne ko su ba abin da za to amma saboda su sirrin mulaya shi ne sallamawa kamar da shugaba ta jarki to salli wata salamu illa tattaki su halzimani in ka ga bayan Allah kawai ka sallama musu in ka ki za ka gamu da mutuwa to malamu shi Jibirima ya je ya sallama wa malamu shi Ibrahim radiyallahu anhu wanda a dalilin wannan sallamawa ta ta hakika manyan mutane wanda suka ja tun da sai ganin su ma sai isa kowa ya ajiye maka masi saboda sirrin mulaya shi ne dama taslimi ka sallama to malamu shi Jibirima ya sallama wa shi Ibrahim 100% har an tambaye shi wai shi me yasa ba ka dora ruwa yace ai ina alkunya ne wa malamu shi Ibrahim radiyallahu anhu tun daga ran da na maula mushi Ibrahim akan matsayin gausiya ban sake ɗarar rawani ba ina hannun hanyar duniya saboda girman hannun maula mushi Ibrahim har ya kai yana cewa wallahi da shi mu zai ce ma ajiye Qur'ani a wuji wani to dai hadda da kai Qur'ani ya manta da saboda irin tsananin da yake da yake maula mushi Ibrahim kuma kowa ya ga inda yayi masa yabo a cikin kasidar da suka kamu duk abin da ya kamata ya faɗa na rusunawa da ladabi wanda je kalli wannan kasidar ya gani ya san cewa